so, makahon so, makahon so, makahon so. Sama so wani ƙoshin wahala, wanda yake santa ba shi take dubawa, wanda take so wata yake duba. Kai Aliyu, ranar nan billahi lazi banda Allah ya sa kuna da riƙaƙƙu yan baya, idan ba da tunan an daɗe da cinye kulab ɗinku ba Allah ya tsina. Haba, ya ke faɗa ka, kai ka san biye, haba. Iriyal iyawa aka nuna musu ne ke gaya ba. Wallahi ba ka wani ba, haba Ali na san Ahmad. Kai hawa ba ku taɓa yin nisa kan ba. Lafiya tun da su fa ana tafira a gurin nan kai kuma ka kama ka tabu ne kuma an aiko ma da mutuwa haba. Tunanin wannan banzai yarinya yake yi wallahi. Me kuma da cikin banza haba dan Allah annabi. Malama kuma wannan. Ka san wace ce ita abu ne da za ka kalle ta kace mata banza. Ya guri. In ba kai wasa da abu ne ya guri. Me haka? Ahmad zo ya guri. Me haka? Ahmad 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 ya na ganin ka duwa a bace ne muna zaune a cikin majalisa da nura su isa kawai wa shi suke zagin walida yan bakin ciki to ta Allah ba tasu ba dama ka mutane suke da bakin ciki to nan gani nan bari wasu lakin agalawa ta Allah ba tasu ba dama ka mutanen unguwa suke sa mutum ido ga bakin ciki shiga daki abinci kana nan ka dauka ka ci ka ji yara da bakin ciki so sai ta Allah ba tasu ba samu mutum ta gada masu ka iya munafukai in kamun ci gaba da daka na mani Na ce miliyan 2 nan ka turo min da su mana. To shikenan ba matsala sai na ji. Dawo nan zo ki tsugunna. Rufe min baki. Ina magana da muka yi da ke. Magana fito da miji har yanzu na ji shiru. Sati nawa na baki ba fito da miji ba. Ni fa na gaji. Kusan sati 2 na baki har yanzu baki fito da mijin aure ba. Duk unguwan nan ba inda ba a san ki ba akan biye-biyen samari. To idan baki nemo da mijin aure ba gaskiya duk wanda naga dama shi zan baki. Daddy ni? Ke din. Wanda ka gana. Wanda yake santa ba shi take dubawa. Ahmed. Ambawa. Zo mana. Wanda take so. An fito? To madalla. Allah ya ma albarka. Yawwa, Allah ya ma albarka. Yawwa, watan abin da nake so in gaya ma. Kana ji? Ka kula saboda tunda na ga makaranta za ka tafi ka kula da yara wanda suke irin 'yan ɓata gari da sauransu. Kana ji? Ka tsaya ka yi abin da ya kamace ka a rayuwarka, ka gina rayuwarka. Yawwa. Ka ji? Yawwa. Faɗan da nake ma kenan. A wuri ba. Yawwa. Da lafiya. Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka. Da lafiya.
Yawwa Musa, dama ina son ganin ka. Dan Allah ina ka gane min Ahmad. Ahmad. Ani wallahi rabon da ga Ahmad na daɗi. To yanzu ya za a yi? Yawwa. Dama ina so in gaya miki. Ki yarda da ni ne mutum ɗaya da na gaya miki ina son ki tsakani da Allah, ki yarda da ni ko da sau ɗaya ne a rayuwa. Dan Allah malam rufe min baki da wannan banzan maganar taka. Ni bata min lokaci ma kake. Gaskiya na ji daɗin ganin ki yau. Kin ga yadda ku kika kyau kuwa? Gaskiya. Na ji daɗi. Kuma waye kai? Ki ma nufin walda ba ki gane ni ba? Ni ne fa Ahmad wanda zan iya bada rayuwata a kanki. Fitalla malam dakata. Banza wawa mara aikin zo ki shige mutum. Kina an dace kuwa. Ina fa wallahi yan nan gaba ɗaya ba ta tunanin soyayyar da nake mata a raina. Na jin shi wallahi amma ita gaba ɗaya ba ta take wani magana ta gaya mun ta tafi. Sai yanzu sai abu. Kashi mu shiga aji ka. Mushe? Wanda take so wai take Hello. Masoyina wa ya taba min kai ne. Ka san ba na son ganin bacin rai a wannan kikkawa fuskar naka. Wai ki dan Allah ban cika ki sake zuwa inda nake bane. Ko ban gaya miki bane. Ko wannan banzan walida ce ta bata ma rai. Na rantsi da Allah wallahi idan kika sake zagin walida wallahi sai ne miki abin da baki taba tunani. Ke kin isa ki hada kanki da walida? Kin banza kawai. Kin mabata mu ya Oshin wahala. Kin ga gurin zaman kai da Allah dan zo. Zo dan Allah ka ji. Kara. Cin gurin zaka ji dan Allah ka ce Musa ya zo ka ji. Wancan? Nan. Da akwai kike nema na. Dama bacci na kasa shi ne kaga gaba ɗaya wangan ka ba na su. Kika zo ne. Kin ga malama dan Allah dan Annabi. Fita a rayuwata. Ki bar mai huta dan Allah. Kin taba ganin da kai so dole? An ganar da mutum amma ya ki ganewa. Ikin banza ko. San masoni. Oshin wahala. Wanda yake santa ba shi take. Dan Allah Ahmad ka saurare ni ko da so ɗaya ne. Na kasance mace mai rauni a soyayyarka. Zan so a ce ka tausaya wa rayuwata. Ko da so ɗaya ne ka ce kana so na ka ji dan Allah Ahmad. Ina son ka wallahi Ahmad. Ahmad dan Allah ka tsaya ka saurare ni. Ahmad. Ke shida. Na'am. Shida. Na'am. Wallahi ba zan biya ba. Wallahi baka isa ba kai kaɗan sai ka biya ni yake. To wallahi ba zan biya ba. Wallahi sai ka biya ni. Na riga na ga tunda nace ni na ga miki tsatsan dan iska ne ni wallahi. Shatacce haka nake rerayya ni ma. Na yi zaman Lagos, na yi zaman Tafa. Baka cika bikin na yanzu ban ji labarin ka tsallaka ba. Wallahi ba zan biya ba kuma wallahi warewa zan yi. Ka ware ina? Ai wallahi sai dai ka sai rigar ka da takalmin ka bani. Me yake nufi? Ka dauko ni ka kawo ni kango ka biya bukatar ka sannan ka ce da zaka biya na kina ba wallahi ka yi fada. Amma yanzu abin da nake so rike ki bari na je waje sai in karbo kurin baki. Ba wannan maganar. Kawai ka cire takalmin ka da rigar ka bani shikenan. Allah ba za ta tona min asiri fa. Tsaya za ki aikata. Tatacciya ce fa ni da kake gani na nan. Wallahi kaɗan daga aiki na ne idan baka biya na kina ba mu je.
makahon so. Mata ya ƙashin yanzu ban shara kama na shigo da kaca-kaca in kai ba da kiwo ba ai ta shigo ma da bugun al'umma da suna ɓata ma guri da datti. Allah duba ka gani. Ƙoshin wahala wanda yake santa ba shi take duba. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum salam. A'a Aliyu. Mama ina yini? Lafiya lau ba gajiya. Aliyu. Na. Ya naga Ahmad ya shigo birnin a babbace. Wallahi mama Ahmad ya ci matsala. Matsala wace iri? Makahon so. Makahon so.